jiragen yaƙi mafi haɗari da fasaha a yanzu haka suna sauka a gaɓar tekun gabas tsakiya ɗauke da makaman da za su iya kawar da duk wata barazana a cikin kiftawar ido. Yayin da ake maganar diplomasiya a otal-otal na alfarma da ke Muscat, a sararin samaniya kuma kugin yaƙi ne ke tashi. Sannan tambayar da masana ke yi a faɗin duniya ita ce, shin wannan shiri na zaman lafiya ne ko shiri ne na wani gagarumin yaƙi da zai iya canza taswirar gabas ta tsakiya gaba ɗaya? Iran da ta ja jan layi cewa makamanta masu linzami ba abin tattaunawa ba ne. Burtaniya da Amurka kuma sun riga sun fara cika yankin da karfin soja da ba a taɓa ganin irinsa ba a baya-bayan nan. Abin da muke gani a halin yanzu wani yanayi ne mai matukar sarƙaƙiya da ban tsoro. Burtaniya ta ɗauki matakin gaggawa na tura jiragen yaƙi guda 6 ƙirar F-35B waɗanda su ne jirage mafi inganci da ɓoyewa daga radar abokan gaba zuwa sansaninta na RAF a Akrotiri da ke ƙasar Cyprus. Wannan sansani wanda yake a matsayin wata kofa ta musamman ga yankin gabas ta tsakiya yanzu haka ya zama cibiyar tsaro mafi muhimmanci ga turawa a yankin. Rahotanni daga jaridar The Times sun tabbatar da cewa wannan ba wai kawai atisayin soja bane, mataki ne na kare kai daga yiwuwar harin ramuwar gayya daga kasar Iran. Idan za mu tuna sansanin RAF a Akrotiri ya daɗe yana karɓar jiragen Typhoon da ke kai hare-hare kan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi a Iraki da kuma Siriya. Amma zuwan waɗannan sababbin jiragen na F-35B masu fasahar stealth ya nuna cewa London ta hango wani babban haɗari da ke tafe wanda ya fi ƙarfin rikicin ƙungiyoyi, ya koma arangama ce ta kai tsaye tsakanin manyan ƙasashe. Kamar yadda aka sani a yanzu haka yankin Levant da kuma gabas ta tsakiya na cikin wani yanayi mai zafin gaske inda kowace ƙasa ke ƙoƙarin nuna ƙarfinta. Wannan mataki na Burtaniya na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar cewa rikicin yankin zai iya bazuwa ya shafi sansanin Turai gaba ɗaya, musamman idan diplomasiya ta gagara. A nan bari mu ɗan tsaya kaɗan mu ɗan yi nazari. Shin me ya faru London ta fara gagarumin shirin soja a daidai lokacin tattaunawa tsakanin Amurka da kuma Iran? Ko dai Amurka da ƙawayenta sun bar maganar tattaunawa za su koma yin amfani da ƙarfin soji a matsayin hanyar tilasta wa Iran ta yarda da bukatunsu. Akwai wata babbar fargaba a ɓoye wanda ke nuna cewa duk da zaman sulhu da ake yi a Oman, Amurka na iya sauya sheka ba zato ba tsammani daga tattaunawa zuwa kai hare-hare masu muni a Tehran. Sannan jiragen da Burtaniya ta tura na F-35 alamar tambaya ne, shin ta tura su ne don kariya ko akwai alamar cewa sun haɗa baki da Amurka domin su yaƙi Iran? Masana na ganin cewa wannan jibge kayan yaƙi yana aikawa da saƙo biyu ne a lokaci guda. Na farko, muna shirye mu yi magana. Na biyu kuma muna shirye mu yi yaƙi idan magana ta gaza, wanda wannan yake sanya yankin cikin wani yanayi mai kama da zaman ɗarɗar inda kuskure guda ɗaya zai iya jawo bala'in da kowa zai ɗanɗana kuɗar shi. Bari mu koma kan ainihin abin da ya faru a Cyprus. Gwamnatin Burtaniya ta gaggauta tura waɗannan jiragen F-35B guda 6 waɗanda ke da ikon shiga yankin wata ƙasa ba tare da an gansu ba. A cewar su sun yi haka ne da nufin kare sansani mai matukar muhimmanci a Cyprus. Wannan mataki ya biyo bayan wasu bayanan sirri da suka nuna karuwar haɗarin harin makamai masu linzami daga Tehran, wanda masana ke cewa sansanin RAF a Akrotiri ba ƙaramin wuri ba ne. Cibiya ce da ke da damar sa ido kan dukkan ayyukan da ke faruwa a yankin. Bugu da kari a watan da ya gabata, mun ga yadda Burtaniya ta tura da jiragen Typhoon guda 4 zuwa kasar Qatar bisa bukatar gaggawa daga mahukuntan Doha. Wannan ya nuna cewa ba wai kawai Turai ke tsaro ba, har ma da kasashen yankin Gulf su ma suna cikin fargabar cewa tsaron sararin samaniyarsu na iya fuskantar barazana sakamakon taɓarɓarewar tsaro. Wanda wannan shi ake kira a turance strategic repositioning, wato sake yanayin dabarun soja. Kuma haɗarin shine yana faruwa ne a daidai lokacin da manyan jiragen ruwan yaƙi na Amurka suka yi wa gabar tekun Iran ƙawanya. Sannan yayin da ake loda bama-bamai a jiragen yaƙi, a gefe guda kuma an samu wani ci gaba a fagen diflomasiyya wanda ke da matukar sarƙaƙiya. Iran da kuma Amurka sun ɗauki matakin komawa baya kaɗan daga bakin gabar yaƙi ta hanyar gudanar da tattaunawa a ƙasar Oman wanda ke tsaka-tsaki.
Wannan taro a Moscow shine karo na farko da ɓangarori biyun suka yi musayar yawu, wanda mahukuntan Iran suka yi ikirarin cewa tattaunawar ta gudana ne bisa sharuɗan da suka gindaya, ba wai sharuɗan Washington ba. Iran ta yi amannar cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya amince da babban sharaɗin jagoran Iran wato Ayatollah Ali Khamenei, wanda ke cewa batun tace sinadarin uranium ba zai taɓa zama abin da za a dakatar da shi gaba ɗaya ba. Sannan a cewar majiyoyin diplomasiyya da kuma kafafen dillancin labarai na Reuters, Iran ta yi watsi da bukatun Amurka na dakatar da tace sinadarin nukiliya kacokan. Maimakon haka ta nuna sassauci ne wajen yawan adadin da za a tace a cikin kasar. Idan wannan ikirari na Iran ya zama gaskiya, hakan na nufin cewa duk matsin lambar da Amurka ke yi ya bayyana cewa ba za ta iya kwace ko ta hana shirin nukiliyar Iran gaba ɗaya ba. Sannan da ƙarshe, ministan harkokin wajen Iran ya bayyana godiyarsa ga Sultan da kuma ministan harkokin wajen Oman, Sayyid Badr al-Musaidi, bisa ƙoƙari da suka yi wajen shiga tsakani. Ya bayyana cewa tattaunawar ta gudana ne cikin yanayi mai kyau, inda kowanne ɓangare ya samu damar bayyana damuwarsa da kuma bukatunsa, tare da fatan ci gaba da tattaunawar nan gaba. Amma fa kada mu manta da babban jigon wannan rikici, wato makamai masu linzami. Iran ta fito fili ta bayyana cewa karfinta na makamai masu linzami da tsarin tsaronta ba za su taɓa zama abin tattaunawa a kowanne irin teburi ba. Wannan yana nuna cewa yanayin da Amurka ke ƙoƙarin rage ƙarfin Iran ta hanyar tattaunawar nukiliya. Iran ta riga ta ja jan layi kan batun makamanta na kare kai. Sun fassara rashin matsin lambar Washington kan batun makamai masu linzami. A ƙarshe, abin da ke faruwa a gabas ta tsakiya a halin yanzu tamkar wasan dara ne mai cike da haɗari. A ɓangare guda muna ganin jiragen yaƙi na F-35 na Burtaniya da gagarumin shirin yaƙi na Amurka a matsayin gargaɗi. A ɗaya ɓangaren kuma muna ganin Iran tana ikirarin cewa ta samu nasarar diflomasiyya ta hanyar ƙin yadda da dukkan sharuɗan Amurka. Kuma a ƙarshe wannan shin za mu kira ta nasara ne ko wata hanya ce ta kwantar da hankalin al'ummarsa yayin da gagarumin yaƙi ke ƙara kusantowa? Kuma shin shiru da sassauci da ake zargin gwamnatin Trump tana nunawa tsoro ne ko wata dabara ce ta jan Iran tarkon da ba za ta iya fita ba? Lokaci ne kadai zai ba mu wannan amsar. Amma a yanzu dai abu ɗaya ya tabbata, gabas ta tsakiya tana kan turbar da za ta iya kaiwa ga zaman lafiya ko ta jefa duniya gaba ɗaya cikin tashin hankali da rikici. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari daki-daki don kawo muku duk wani sabon ci gaba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.